Sarauniya TV, tashar al'umma. Dashin soya yau tsoro a rai har na ɗauri, idan har na rasa ki zuciya ta yau kuskure. Shigar so zai wahalar fita zuci da tarayya, daga baya kamar halin sama kai fifike. Na san so yana jikin dukkan ɗan adam, ya zama ido na rayuwa abadan sarmadan. Al'adar so yana shiga daga ɗan da kaɗan, yawon sa samu jituwa ko wani ɓangare. Mai suna Tunani idan ina yi wani lokacin hawaye ne ke zubowa a garin kurum, idan har na rasa ka tabbatar cewa zan wuce garin nan da ba je a dawowa nan gurin. Jikina da rai da zuciya duk na bar maka, burina kullum na ganka ka zo gona kusan. Kai na baka da so ka rike ni na alkawari, ko a samari da ce da iri na kane ka tare. Ni dai na dace da masoyi mai ilimi hakuri, na daɗa jaddada maka cewa ba zan bar ka ba bayan rai. dashin soya yau tsoro a rai har na ɗauri. Kar daga baya kamar halin sama kai fifike. Idan har na rasa ki zuciya ta yi kuskure. Daga baya kamar halin sama kai fifike. Sarauniya TV, tashar al'umma.